bayan wannan muhawara da muka kawo na mai tukin jirgin sama kuma muhawara da muka samu daga wurin jugunu wato Abdullahi Yakini jugunu yin karasa sunan alias Skeptis to bayan shi sai kuma bakin namu ban sani ba su ma ko jirgin saka biyo ta gana sai Allah ya sa da shiga cikin gida barkanku da shigowa. To barkan mu dai. Barka da warhaka. Bari fara daga can. Okay to bari fara daga nan din ya haka sai in yi can. To masha Allah. Ya jama'a. Allah ya alhamdulillah. To ya kuma kujiba. Gashi na ta bugawa. To masha Allah. To bari mu fara daga nan na kusa da ni. Saboda ka gani jajayen ka. A to. Wai tun da kana kusa da ni ne. Sai mu dan ji a takaice mu dan ji da me ya zo ba. Da me ya zo mana kuma tarihin ka a takaice ga masu kallo da sauraro za gabatar da kanka. So jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko sunana Kamal Muhammad. Ni dan garin Kaduna ne cikin angon Dosa. Yawwa. Amma an fi sani na da Kamal dan masu kudi a yanzu. A da garkuwa amma yanzu na dawo Kamal dan masu kudi. Yawwa. Da garkuwa mu ake cewa. Sai na fadi? Bada. Sai na fadi? Wai mutane su san garkuwa. To garkuwan Adam ya zango. To garkuwan Adam ya zango sai ka dawo dan masu kudi. Yawwa. Za mu dawo kan wannan ma. To Kamal kafin mu karasa can shi Kamal da me Kamal yake yi misali Kamal film yake yi koko ne Kamal producer ne koko director ne koko Kamal actor ne sannan Kamal jarumi ne sannan Kamal producer ne sannan kuma Kamal mai jeron kumbo ne. Na'am. Yawa decoration kenan. So kuma mu ne. Na gode. Yawa sana'a goma kenan. Ke kyauta sana'a goma. Ka san da bikin yarinya kyauta ma ni ne mata jeron kumbo ai na san baka sani ba. Ko bata gaya ma ba. Ai bata faɗa mu saboda kaga in ta faɗa mun zan dan ja wani abu daga gurin da abinda ta baka. To bari mu koma ta san gefa. To assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. So asali dai sunana Muhammad Zakar Ahmad. Muhammad Zakar Ahmad. Yawa wanda aka fi sani da shalelan mata. Na'am. To shi dai Muhammad kamar yadda kowa ya sani soja ne kuma mawaki ne. Soja kuma mawaki. Kwarai da gaske kuma shi haifaffen dai garin jihar Jigawa ne. Na'am. To madalla. To kin ga abin yi min daɗi ma. Sai a ba a sanu. Abin yi min da yayin saga. Sai a ba a sanu. Kamal. Na. Da akan ce maka Kamal dama na so a zo daidai gurin. Sai akan ce wai garkuwan Adam ya zango. Kowa ya san Kamal zaka je ce garkuwa har wasu ma ce cire garkuwan su ce Kamal zango kawai. Sai daga baya muka jara cewa Kamal dan masu kuɗi. Me ya faru ne da ka bar waccan ka koma dan masu kuɗi a takaici dalilin da yasa sakamakon wasu abubuwa da muka nema a harkar industry din kuma ta bangaren nashi da an ce ai ko da naka kaso na kwarai ba haka bane an ce kuma naka ne dadin na ma sai bare ko ba haka bane so kaji dalilin kenan da yasa amma ba wai sunan ma har yanzu baya rolin bane yana yi kuma har gobe ana kirana da shi da so kawai dalili dan masu kudin da ya shigo sakamakon bikin abokananmu ne haka da ake yi to in an je guri ka san gayu da ƙarya to kawai da an je sai a balla rafa ya ci gaba da barewa kawai a ba wai a balla rafa kai kake balla rafa ni nake balla rafa ka gane da na balle kawai sai a ci gaba da yanzu ne ka san lokacin da na aure kai tafiya ya za a yi a dai ka dai balla rafan yanzu dai aka abin da ko to karka da umara ta sha ba mu matsala bari mu ga gadi a bare ba mu matsala kai tafiya ko ba balla rafa ba kai za ka wata abin da ko to shi ne tun daga nan dai cikin da Allah kawai sai aka ce a wannan dai ko dai dan masu kudi ne to tun daga nan kawai ana dan masu kudi shikenan sai kuma dan masu kudin sai dan amma ba kamar yadda mutane ke faɗin cewa ai ba kwa tare da Adamu Zango bane ba haka magana take ba kenan sunan daidai kawai ya sauya wancan ne dai aka canji sai to ga kana zuwa gurin baki kana decoration ne DJ ne kana kuma producing film kuma kana yin film duk wayannan kudin da wasu ma a haɗi ya kake haɗa su dan na san wani lokaci zaka ji ana son decoration can kuma kila daidai lokacin ana sa a yi shooting film ko kuma akwai wani dan producing da kake ka dan haɗa jama'a cewa a yi ma producing film sannan kuma kai kuma kila an kira ka can kai ma jarumi a matsayin ka na jarumi kai film
to mafi yawanci komai yana da lokaci kuma duk abin da zaka kana amfani da time ɗinka. Yanzu kaga alal misali in a ce bangaren biki ne ina hada biki 3-2 a ranar daya. Dalili shine ina da yara sannan kuma ina da kaya. To ka gan kana da yara kuma kana da kaya ka koya musu kowa ya iya, to ka kowanne ka je ka aje mai inda zai yi abin shi, ka fahimci ni, so ka tsara mai ga yanda zai yi abin shi ko zaka tafi ka bashi kuɗi na already dama ka riga ka yi da shi, so da ka aje shi zai gama abin shi ba matsala sai a tashi. To can inda na kuma fahimci cewa kamar suna da matsala ni zan tsaya a gurin yawwa, so in na tsaya a gurin zan gama komai. In kuma bangaren fim dama shi ba a yin shi haka kurin sai ka aje lokaci da komai, so kaga in zaka kasan fim nan zaka yi to ba wani abin da zaka yi a gaban ka, so kawai wannan fim ne zaka sa a gaban ka. To yanzu a fim kamar yanzu kai maganan producing fim, kai producing fim, kamar wani fim kai producing? Na yi producing Dan Kauye wanda shine muka gama yanzu, wanda shine dai na kwanan nan ya fito? A bai fito ba sakamakon an dai gama shi, an gama komai. Waye ya fito jarumi a fim dan fim? Hamza Talla mai fata da shi da Umma Shehu. Na'am. Sai kuma ni da nake ciki. Kai ma ka fito a fim din? Na fito a ciki. Da dai to me fim din ya kunsa? Fim din ya kunshi labari ne irin na kauye kuma yanayin yadda mata suke yaudara a cikin fim din, da kuna soyayyan ku kawai a matsayin ta tana yar kauye kai ma kana dan kauye, so shi kuma Hamza ya zo daga birni ya zo gaida kakai shi, so sakamakon zuwa ya gaida kakai shi kawai kuma sai ya haɗu da Umma, da ya haɗu da ita kawai sai ta juya mun baya. Fim din ne wannan kenan da muke dan gani ana dan yawwa, so sakamakon haka ni kuma kawai sai na ballau ne kawai nake ban hamba kawai. Kalmar ba ta zuwa ta fuskar cin mutunci ko kuma cin zarafi, amfani kusan kan soyayya ne kawai a kan tantance irin mahaukacin soyayyan nan da kuma sanin kanka ne hakan babban kuskure kai da kai tun ran da ka fara zuwa gurin abu na fara kirkira ranar mutuwa. Idan har kai ɗana dokar ka sake zuwa gurin abu, ya kuke tunanin zan kasance a lokacin da kuka ce za ku raba ni da shi? Wallahi tallahi zaki zama kana da hankali kuwa? idan na rasa nawa hankalin to ke zaki nemo naki. Kalmar ta Hausa da kyau sannan kuma ta tsaya a kan sakidikwa domin jahili ne, rashin mutunci a ƙidarsa, haumarsa kawai yake da banga-banga a cikin garin yana fantamawa domin ya gagari kowa a ilahirin wannan ƙauye. Dan ƙauye. Me yasa ba kya mana kyakkyawan zato? Saboda na san ba za mu cimma nasara a rayuwar mu. Muddin ina rayu baka da wata yadda nake tsara yanayin, kin san komai a rayuwa yanzu kai zaka tsara wa kanka yadda kake tunanin zaka gudanar da shi. Dukkan idan ina aikin soja, so definitely bana wani abin da ya shafa kan waka. Idan kuma na aji na san cewa yau ba abin da nake yi, to wannan ita kuma waka sai in bata muhimmanci wannan ranar ta ce. So kowanne daga cikinsu akwai lokaci, duk da ana cewa ko kuma a wani zubin zaki ji jama'a suna cewa ai maybe duk wanda yake aikin tsaro ko kuma aikin damara da sauransu ba shi da wannan lokacin. To gaskiya sai dai idan baka yi schedule din rayuwarka ka daidaita ta, babu aikin da za a ce maka ba shi da hutu. So dalilin da yasa ni kuma sai naga cewa to tunda haka ne ita ma bara in ware mata wani lokaci na musamman. Don wasu da dama man ake magana irin ai wannan ga aikinsa ga wasu ba sa yadda, sai dai in lokacin da muka yi kacibus da wani a lokacin da suka ganni a cikin kaki da sauransu za a yi masa kwacin soyayya da takobi ne koko shi da gaske yake ba ƙarya yake da sauransu, to duk da irin wannan abubuwan ne. Sai wato ka kamo min hanyar da nake so da tambaya ta biyu ta ƙarshe. Ka san kamar misalin a ce mutum ya ce yau yana karatu yana so ya karanta aikin likita. Haka ne. To Allah bai kaddare shi ba sai kaga ya koma wani aiki daban. Haka ne. To kai tun kafin ka shiga soja ne kake sha'awan wakan ko kuma sai da ka shiga aikin soja ne sai ka ji kuma kana ra'ayin kai? To gaskiya tun kafin na shiga aikin soja ina ra'ayin harkan waka da in fact, but amma hakan Allah bai bani dama na riga na samu. Kin san duk abinda ba wai harkan waka ba tana bukatan a ce kawai iya basira bane kawai. Gaskiya dole kana bukatar financial assistance, wato sai ka samu kuɗi, sai ka samu kuɗi. So idan dai har baka da wani aikin da zaka dogara da kanka a wannan lokacin ka ce ma zaka yi, to gidanku zaka je ka ce kullun zaka tambayi mahaifiyanka ko babanka a ce a baka kuɗin da zaka je kai wannan, kaga akwai matsala. So amma idan aka ce yau kai kake cin gashin kanka, kai ma sai dai ka taimaka wani, so babu kalar irin abin da in dai kasancewa wannan abun ba wai ka riga ka
kauce daga hanya bane. Kuma ita kanta waka abinda na dauke ta shine hanya ce ta isar da wasu sakuna ko kuma in ce wala daɗi da bakin ciki komai ma babu abinda bata kunsa ba. So ta wannan sigar to tunda dai har na san cewa to kai ma kana da irin baiwar da zaka iya bayarwa ko kuma in ce ka bada gudunmawa na isar da sako domin mutane su gamsu kuma san menene kake gabatarwa a nan. To shi yasa ni kuma na dau wannan fannin cewa okay waka daman kuma ina sha'awa kuma sai Allah ya sa kuma na iya kuma ina yi. Dan duk waƙoƙi na ni nake rerawa, ni zan yi bidiyon ta da kaina, komai da ka sani hasali ma sai dai in rika siyarwa wasu suna yin amfani da muryata. Da muryarka. Kwarai da gaske. Na'am. To a cikin waƙoƙin da kai a cikin waƙoƙin da kai a matsayin ka wanda zai gani ga ka a matsayi ne na jami'an tsaro kaki ke da mai damara. Ba za a ce akwai wayanda dama da yawa za ka suna son waƙoƙi irin na ko kuma sun san tashi hankali bai da kyau da sauransu, akwai wayanda ban sani ba wayanda suke farin kaya kenan. Kai a matsayin ka na mai damara ka san har trainer ake muku na musamman kan yadda za a wanzar da zaman lafiya. Ka akwai wata waka da ka taɓa yi na nuna wa mutane irin muhimmancin zaman lafiya? Gaskiya wanda ake akwai akwai su da dama gaskiya, amma sakamakon ban riga na yi bidiyon su ba kuma na san sun riga sun fita da dama audios kenan. But amma videos da na yi yawanci na yi ne na nishadi da sauransu, sai kuma irin waɗanda na san na riga na siyarwa wasu daga cikin aktotinmu wanda suka san za su je su yi videos din, amma akan baka credit ɗinka na zaman cewa kai ne ka rera wannan waƙar. Yawa, amma ni kaina kuma ina yin nawa. Na'am. To haka yake kafin mu abin nan bari za mu je mu dan ratse da ɗaya daga cikin waƙoƙin da kai a magani tunda na ga waƙoƙin suna da yawa, bari mu ga wanne ne daga ciki na soyayya ne koko na cashewa ne koko na training ne, duk dai za mu je mu bi. Bari mu ga wannan waka, idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Duk da cewa an gaida Abdullahi tsohon ango, mun ga minti 5 Abdullahi tsohon ango shi kuma yanzu ce sai wani da abu. To haka yake, bari mu je ga Kamal dan masu kuɗi da kuma shi wato shadilan mata a wannan waka da muka gani. Me suna waka shadilan mata? So gaman jini. So gaman jini. Na soyayya ne, amma na kan maganar soyayya ciki da gaske ne abin ya faru. Ai so baka ji ya ce so gaman jini. Ya kai ta kai ana kai kana. Ya wai shi ne ce da gaske ne abin kila ya dan fara faru. Baki dawo wanda yake faɗa cikin wakan ba. Ya kai. To kamar dai ita wannan waka da kowa ya riga ya sani ai kirkirarren labari ne kawai, tunda ba wai amma ya riga ya faru ne kuma akan kowa zai iya faruwa. Kowa na dandara. Yawa. To kai Kamal, kafin abin nan tunda kai ɗazan na ga a bidiyon na nuka kana kuka, wani ya bare ka koko? Sakamakon ya aure ta ne yayi. Ya aure ta. Ai addiyan yana aurenta. A ƙarshen one and two ya aure ta yake tafiya da ita birni. Ni kuma sai dimauce kawai. In ce wa mama na ni ma zan bar gari zan koma birni, ashe zan bi ta ne. A Triampo ni kuma nake zuwa nake dama masa lissafi a cikin gari. Wato sai dai an gani. Yawa sai dai an gani kawai. To Kamal, kun yi maganan karramawa ko kuma ba da award wanda kuka ce kun zaɓi
akwai kafar TV da kuka zaba ita ce wato DITV kenan. DITV ita ce insha Allah, saboda a yanayin yadda muka tsaya muke tunani kuma muka ga yanayin yadda take taimakon tun daga kan manyanmu har zuwa mu kanmu wanda ba mu taba ma'ana manyanmu na industry din na harkokin nan. Babu wanda bata babu wanda bata taimakawa ba ita DITV. So sakamakon ganin hakan yasa muka ga ya cancanta ita ma ne mata wannan abu kuma mu karrama ta, saboda tun daga su kan iyayen gidan namu tun daga cin kace manya zaka ce wani wannan ba to su yau irin su Alinu su Adamu duka ba wanda bai shigo wannan gidan ba. So yau mu da ma mu taba tsammanin cewa za mu zo ba, ballantana to yau ga mu ma da dai wannan yana da shigowa na biyu ne ko na uku wannan gida. So gashi yau ma Allah ya kara dawa da mu, wato wannan yasa ka duba ya cancanta, muka duba yau ita ma cancanta mu ga mun kare mata mu ba ta lambar yabo wurin wannan taimakawa matasa da take yi, musamman matasan mu na nan jihar Kaduna. To shi yasa za mu musu wannan abu insha Allah. Na'am, to kamar yaushe ne kuke shirin yin taron ku? To taron mu abu biyu ne ya kunsa. Za mu yi shi a kowane za mu yi gobe, tunda akwai group ne wanda muka yi tsakanin state 4 sai kuma wanda za mu yi jibi shine za mu ba da hawa da insha Allah rabbi. Na'am. Allah ya kuma na ga shi ma Shalila da wato ya kwashi har da mawaka kenan da waye na ga su Shalila su ma Shalilan waka a Shalilan mata na ga kamar shi ma yana ɗaya daga cikin members kenan. Gaskiya ai admin ne babba babban din da ne a babban kushin zamu zo mu zauna gaskiya ina babban kushin. domin ma muna godiya kwarai da gaskiya saboda ana nuna mana cewa lokaci ya karatu kuma in Allah yadda za mu zo gurin wannan taro insha Allah na zai za mu yi shi a nan Aso Hotel da ke nan daura da Muhammadu Buhari way. Na'am. Wato wanda ba san gurin ba kusa yawa Wafroad kusa da Hamdala kenan kana dan wucewa kaɗan. To shi kenan. To in Allah da lokacin da za a zo amsan award din in dai za a bada nama haka ko abinci ka gane sai kuma ni na ta rike mata ita sai ta amso award din. Matsalan an baka ne ta ce kana 100 saura. Yawa yana editing. Muna godiya kwarai da gaskiya Allah ya da Anas Garba Guso ya ce shi ma zai zo da plate da cokali. Ka san gauro ne ai zai tafi da shi gida. Zai tafi da shi gida. Ai shi din da ya tafi ai baya gari. Na ga ma yana nan da fala sai ce zai shigo da abin nan. Ni wai abin nan na mamaki ce Anas hayyo ba zai aure ba. Wai yana yana biyu ba. Yana jira kan hajiya ne. Wannan in yarinya ta in na karin na haifi yarinya ta haihu sai ya ba an bashi ta ne. To muna godiya kwarai da gaske. Kuma insha Allah za mu abin nan amma ga wanda kila za su nemi su tuntuɓa kamar jin zango. To akwai harkoki da waye akwai hanya daban-daban da za a same mu ba koyayyu bane. Namban waya ko to namban wayan da za a same ni shine 070 36 53 sai 39 sai 81. Kaga ke san da shi ba wai ya Hausan ya ke Hausan ba ta shi ba 0700 36 53 3981 number waya ke na Shalile. Na'am. To shi dai Shalilan mata a ko ina ma akan iya gani shi. Yawa an ga kamar za a ga shi. Yawa an ga kamar za a ga Shalile wadda ma za a iya nema na ta namba kamar haka shine 0800 67 17 a Hausance kenan. To shi kenan ka bada da Hausa an ga muna godiya. Masu kallon mu da sauraron mu mun gode kwarai da gaske da kasance tare da mu a inda muka zo da Shalilan mata da kuma wato Kamal dan masu kuɗi. Idan Allah ya kai mu za mu je mu ga wannan baki da za a yi Allah ya da a so kuma karramawa magana suwa da suwa za a karrama. Shalili muna bin ka bashi in ka sake dawowa za mu ji me sake ce ma Shalilan mata. Gaskiya. A daidai wannan lokaci muna godiya ga abokan aiki baki ɗaya talabijin da rediyo shugaban shiri Aisha Haruna jami'in shiri Abdulmalik Baba Amur suna Abubakar Aliyu Bukar da muka gabatar da shirin tare da Rahama Ahmad Kyautis ina muku fata alkhairi Allah ya sada mu da dukkan alkhairinsa. Muna godiya sosai.